kamar yadda muka gama wanda sun wannan amarya sun nuna mata soyayya to ba wani soyayya da za mu ƙara nuna ma amarya da gida yanzu mu wanke mata ruhinta idan ta sa ta zo da amarya ne kuma ta zo ga faranta ma amarya ne muna ƙara buƙatar a zo a cikin da sa mata naira 1000 nan da muke kira DJ ba samun ganga idan ta zo da amarya ne kamar ka sa wata kai ka koma Thank you.
Okay, yanzu? Yaro ya yi laifi ko kuna bin bayan shi. Yaro ya yi laifi ko kuna bin bayan shi. Yaro ya yi laifi ko kuna bin bayan shi. Video. Ana manni ba haka kawai yazo sai an ji naira 10 sai ya dauki daya. Nake fara sai ya dauki 1000. Ina dauka ma canji ya dauka.